Shahararren mawaƙin nan a masana'antar Kannywood Hamisu Breaker na ci gaba da jan hankali a kafin sada zumunta bayan da rahotanni suka fara yawo cewa ya aure fitacciyar jaruma Hafsat Idris wacce aka fi sani da Hafsat Ɓaraudiya. Rahotanni sun bayyana cewa ma'auratan sun shafe lokaci mai tsawo suna soyayya ɓoye kafin daga bisani aka ce sun yanke shawarar ɗaura aure cikin sirri. Wasu majiyoyi sun kuma ce an ɗaura auren ne a makon da ya gabata. Lamarin da ya janyo cece-kuce a tsakanin masoya da masu bibiyar harkokin Kannywood. Sai dai har yanzu zuwa yanzu babu wani cikakken bayani daga bangaren Hamisu Breaker ko Hafsat Idris da ya tabbatar da wannan rahoto. Duk da haka lamarin ya ci gaba da bazu a kafin sada zumunta inda mutane da dama ke bayyana ra'ayinsu kan batun. Idan har wannan lamari ya tabbata, Hamisu Breaker da Hafsat Idris za su shiga sahun wasu fitattun jaruman Kannywood da suka zaɓi yin aure cikin sirri a 'yan kwanakin nan. Yanzu dai tambayar ita ce, shin wannan rahoton gaskiya ne ko kuwa jita-jita ce? Lokaci ne kawai zai bayyana gaskiyar lamarin. Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section.